Assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. Waƙa mai taken zamani abokin tafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Zuljalali Karimu Allah Rahimi, sarkin da yayi duhun dare yayi safiya, tsira aminci kai ta yi gundan ami, na turabbu ɗai sarki a faɗin duniya, sanyo da alayensa har da sahabu ma, har auliya uka sa ciki baki ɗaya. Baiti ne domin ne wani tsokaci kan intanet hasken da ke game duniya. Baiwar hakimu a duniya yau mun gani, baiwar da kowa ya gani ba turjiya. Da can dukan sako idan har za mu kai, sai mun wuce sanyin dare da na safiya. Kwana saman hanya waɗansu su shekara, kafin a kai sako zuwa can Indiya. Amma a yau a cikin daƙiƙa an gama, ka tura saƙo ko ina nan duniya. Allah ta'ala godiya mun yi maka, da nufinka ne saƙo ya je Somaliya. Mai son sanin dukkan muhimman lamura, wannan na yau koko na da tun kan jiya. Tafi intanet ka san bayani fat ɗaya, dukkan abin nema akwai ba tankiya. Mai kyau da mai muni akwai duba akwai, na cikin gida Najeriya, Afirikiya. Duk kasuwanci in kana so za ka yi, kai intanet tuni ya bazu duk duniya. Hakanan karatu ma akwai shi tuli-tuli, har ka tabo ko har da ma Islamiya. Wa'azi na dukkan malamai lalle akwai, na ƙasar waje har ma gida Najeriya. Digiri ɗaya ko uku in har ka so, ka samu shaida can cikin gama duniya. Dukkan ƙasa mai son ta tattala arziki, domin ta zamto kan gaba nan duniya, sai ta kula da fage na harkar intanet, ta ba shi dukkanin kulawa kunjiya. Google cikinta akwai kuɗi in kun biɗa, hakanan a Facebook na sani ba tankiya. YouTube channel buɗe ka nemo mabiya, ka san kuɗin riga da ma 'yar tagiya. IG Twitter duk ciki in ka iya, balle su TikTok ma fagen sharholiya. Ɗauka ka yaɗa duniyar ga ta zamgani, tuni ka zama wani mai kuɗi a dare ɗaya. Haka tambaɗa sharri da ƙirƙira duk akwai, wasu can su cashe can waɗansu a shariya. Kula da 'yan daudu fa har ma karuwai, 'yan maɗigo 'yan luɗu har da mashagiya. Birjik akwai su suna ta yawo ko ina, yawo suke halin su sak na wahainiya. In zamani ya zo da yayi sai mu bi, mai kyan ciki san babu mu ba zilliya. Mu bi zamani daidai da addini kawai, kar ya wuce mu ko muna masa zamiya. Ni dai tuni na fito gari na bi zamani, dan yaɗa kairi ɗan uwa ku bibiya. Mota ta sai ɗan karkubi ta kusha wuya, domin hakan zai sa ku taɓe duniya. Saƙon Aminu ku zankaji ku bi zamani, don zamani aka ce abokin tafiya. Wassalamu alaikum.